kai rawanin siya da don kai wai halin ka ne ya Allah ka taimaki ni na daina kai mun gabara tawassul tsare ni da yin aikin riya na jin kunya rabbana da kaina wai mai dukiya na jin kunyar ka ilahi ko na mulki duniya bazan fahari a gaban ka ba da ma bayin ka da auliya gafarta min rabbi shi ne in bari girman kan siya girman kai rawanin siya dan kai ne mutakabbiru kuma baka san mutakabbiri jabbaru sunan ka ne mai kasar dukkan jahili sannan kai ne dafi'u mai ija sharrin makili ya kafi kai sar mani da istihza'in minkiri da iyawa banda karfi Allah kai ne kadiri girman kai rawanin siya ina jin tausan annabin kama aiki dan ya shawiya wurin fama da munafukai da masu kazantar zuciya rabbi salli wa salliman alayhi wa alihi kulliya imamu ali da hasan husaini da maulati mazlumiya saraki mulamunin ke shakak zaki duniya girman kai rawanin siya abinda ka bani ta'ajibi mai addini yayi waiwai san duniya har ya faɗi kasa goshin sayyidin kuyi tilas ne a yi tintibe matakar in za a yi waiwai abin ajabi babban mutum da gemu ne ma baibaye sai ka ga murje ido ya kantar kariya yayi tsaye girman kai rawanin siya abinda ya sana ce haka waƙar nan ba zan bocewa tarbiyar malam da yayi mana ai ba haka take ba da shi da waɗanda suke wakiltar sama ai ba haka suke ba ƙarya ba halin sa ba kuma ba halin duka nasa ba ganin ka shi ko hasada Maulana bai san su ba girman kai rawanin siya da dan kai wai halin kai ne ya Allah ka taimake ni na daina kai mun gabara me saurare kan yi min adalci bina a hankula ni ne wanda na fara bayyana zargila dan Karbala duke wanda yayi bara sun ce yana da mashakila alhali shi ma basi masa adalci ba na kula ba ajibatin bakin sa ba akan yi hukunci lawala girman kai rawanin siya kowa za a yi wa hukunci ko sai an saurare shi idan bai kare kansa ba sai ayi hukunci hadisi ne iqdiluhu wa aqrabu litaqwa qur'ani
yace kar da fakin mutun ya hana kimar adalci ne mai saurare zan bayani yanzu hukuncin naka ne girman kai rawanin sa naje hari ediyu da kaina na sami dayan su a ofishi ni da abokaina biyu sun isa shida ta gashi na bashi bayanai na da shawarwari bayan na gaida shi yace al'amarin ziyarar Karbala an zartar da shi cewa wai a halin bisur ta dawwa kanta tafi da shi girman kai rawanin sa ce min maga workshop da za a gudanar in gani nace na zo ne in sanar muku tsarin gawa kamfani na so duka abin da za a yi dan Allah a sanar da ni sannan ga wata shawara ku dauki mawaki bandali ku dauki wani a yi martiket ya je zan kai kai na ku ni girman kai rawanin sa dan kwana bara sun yi koken rashin mewaki na sani mun ban kwana har yace za su neman za su sanar da ni banye kasa ba a gwiwa sai na ga zai kyau in fide izini na je gun sayyidi zakzaki na nemi yayi min lamuni na so ne in tallata wa faraza su in yayi izini girman kai rawanin sa ka taimake ni na daina kai mun gafara sai ya ce ala taimaka a fahimta ta yayi lamuni ya kara ya ce ala ba da sa'a na wa ganin yayi izini gaban jama'a kuma an kai da alifi suri tana gani har ma yayi mun tambaya na amsa mar ba gunguni sannan ne mar godiya bisa yin wannan izini girman kai rawanin sa tunda yayi min izini wai zai sa min sharadi ni kuma ba yaran suwa a dacan ma kuma harbadi ni maulana sayyidi zakzaki a gurin sana kwankwadi kwankwadi kaunar fatima a gun sana ke jin gargadi malam ya kosar da ni a gun sana ke shan madadi girman kai rawanin sa haƙiƙa ni na tabbata ban wuce ni na ya aibu ba wuce laifi ne wa kowa ba ma a yi balle gunku ba dan haka in na yi kuskure a nuna min ba zan ki ba bai cancanci kamar ku yi min rashin adalci ba ku yi min ƙarya bai kamata ba inda ba halinku ba girman kai rawanin sa abinda kuka yi ai bai ban haushi ba ko kadan abinda ya ban haushi kawai shine yin ƙarya garan wai an yi kira na naki zuwa wai ni girman kai garan alhali na zugurin da suke zaunawa duk daren dararen ashura ina Husaini ya kuwa ya ganin girman kai rawanin sa me saurare ba daren da ban gaisa da dayan su ba duk girman kai na fa wallahi ai ban yi ina su ba wanda suke jin in fa ba su komai ba zai yi ba
wanda kuma bai bi su ba ba zai kai labari ba to kun shakariya kuwa ta Allah ai ba ta kuwa girman kai rawani sula gadan kai wai halin kai ne ya Allah ka taimake ni na daina kai mun gafara kariya wani ma yace shine wai jiwani din mu ba girman kai ne ya hana shuba zakwai dau fasin jaba kudin banza an ke jiwani kudin ku hana Allah yawan nai jiwani bin zakzaki kuma shi bai to zarta ne ba nagode na jinjina masa dan ya kai babban uba girman kai rawanin sula sannan sun yi zaman mitin ba zama daya ba ba uku ba afudi ya santa na gaida su kuma wai basu ganni ba sun yi kiran kowanne agent sun yi mitin ba wai ne ba wani ma ya ce a kira ni wai sun doka waya ba su ji ni ba to ai Allah ya sani a waya ta ni ban ji ku ba girman kai rawanin sula na fi ku nema usiri dan ban sallan barka ba nema ka kyakkyawan zato ba kuma da kai nake ba wanda ya ci wai ya bugan sau biyar ashirin ban dauka ba ya su bakariya dan kwa wallahi ni dai ban ci ku ba bai dace ba kamar ku ba dai abu da ba a yi shi ba girman kai rawanin sula shi me kariya rabbana ya tsine wa makaryaci yayya ce illa kawai take yawo da makeci wanda ba shi da ra'ayin kansa sai na wani sama gumaci wanda idan ba su so ka ba a haukan su su sun zaci yardara Allah mata na ku su komai za ka yi bayaci girman kai rawanin sula innal insana la yadga dan ya mallaki dukiya to inda haka dukiya ke jawo girman kansiya nagode Allah ta'ala da bayyin ba me dukiya yayi min baiwar arzikin ya ban manzo da na ausiya ilahi ku baiti daya amsa ya isa dukiya girman kai rawanin sula gadan kai wai halin kai ne ya Allah ka taimake ni na daina kai mun gafara zaman dani da suwa a ina kuma akai na gane dai kun kine mu yi Allah ya kuma so mu yi kai ka ga yan waye yayi muku abin da ji
sahili ya mabate jiri manuka yara wa nufula akwai wani sinci yayi abin da jahili ya mabate amma sun dauko shi sun bashi aiki da shi ma an kai akwai hujja na yi binciken to ni kuma laifin me ne amsarici ba bani ba wai su dan Allah sun kai to ya Allah ka saka wa kowa da abin da yayi girman kai rawanin fula dayan su yace da na gansu ban gaida su ba ban yi bayani ba to ni na ma san ka ne ban ma san ko sunan ka ba girman kai ko ban yi wanda kuka yi kira kuka bashi ba wai ya je kauyen sa har sau biyu wai ni ba su ganni ba to ai kuwa ya gani a gaban malam ba wai ne ba girman kai rawanin fula sun yanke baiwa su jigilar maziyarta banda ni har da na bara da sun kafa ta mar suna da gunaguni sun kafa ki ba za su bani ba wai ni tsada ce da ni alhali manyan su ba wanda yayi tattaunawa da ni ku dai faɗi laifi na na ji ga malam na didi izini girman kai rawanin fula laifi na na zabi malam umar ni na sanafiya bambu dukan tsarin su ba shi ne laifi na daya duka abinda ya ce na yi haka na yi umarni na biya mun nasara da farin ciki muka je muka dawo lafiya karshe sai ga araha ta zamto tsarsiya girman kai rawanin fula gadan kai ya wai halin kai ne ya Allah ka taimake ni na daina kai mun gafara sannan ran wata asabar ku tambayi Faruk ya sani Sa'idu da Faruk mun bayani da su muka kebe sun sani na bada farashi na da ya tuna kowa sauki sun gani a duba jutar Faruk ya rubuta Allah ya sani yace aina wanya fi sauki dan haka za su tarar da ni girman kai rawanin fula Faruk kai hakuri da ni na san ba laifin ka ba Sa'idu kai hakuri wata kila kai ma ba laifin ka ba illar na ga waɗanda an ka rubutawa aka kai gaba na san ku duk wanda bai san ka da yau ba zai so ka ba nagode Allah ta'ala ma da ya saba su bani ba girman kai rawanin fula dan wallahi akwai abin da malam sake saki ya ban ba dan amina haka ba wata kilba zan same shi ba agun malam na sami kalmar da dacen ban same ta ba sannan ya sharan hawaye na baito zarta ne ba har abada ku yi babu ni raina ba zai baci ba girman kai rawanin fula gun Allahu nake bitar bukatu na ba gun ku ba nagode Allah da maulana shi bai ki ni ba nagode da mujaddidin bai zaman cikin ku yake ba mujaddid shi ne zaksaki shi kuma bai kyare ni ba
waliyin Allah Shehu Al-Zakzaki ya kai babban uba girman kai rawanin siya kai wallahi akwai abin da dacen ni ban san shi ba ban kuma san haka yake ba din ba dan sun min haka ba irin wannan halin kiyayya garan ba yau ne fariwa jagororin yan uwa shari bai cancance ku ba ƙarya bata cancance ku ba munafinci ba na ku ba girman kai rawanin siya gadan kai ya waya halin kai ne ya Allah ka taimake ni na daina kai mun gafara me jincewa dole ne bin sai girman kai ba kai shi ba me jincewa yin alaka da malam ba ke gurin sa ba laifi ne to ni a yin wannan laifin ni ne gaba domin billahi allazi abadan ni ba zan bi su ba in matukar ga zaksaki abadan ba zan bi wannan sa ba girman kai rawanin siya wannan dareje mage bai gani ba fada mini in akwai asa wasu gwarawan mawaka na zagi na babu wai amun zambo da habace har ma a zage ni domin kawai badan ban iya martani ban kyale to amma ku ai har yau sun gaza da kushe da kobin malam babu wai girman kai rawanin siya sun ce na zo in gaya musu wai magana to na fada tunda ku kun yi abin fada ai ni kuma aiki ya fada waka tamkar jarida ce abu ga ta ayyaryata domin in har ne shiru sancan ne sai kun murguda bana san komai gare ku gurin Allah nake bida girman kai rawanin siya dama wani wanda ya gayyace ni gidan sawali ma tinti ne bege a gaban kudi ya kwashi yayi watsi da ni kudin nan ba haikin sa ba ya cinye wai kuma mumini ai ko girman kai gare ni ba na cin haikin wani yana nan yayi bubul da shi wai ma alisu rutine girman kai rawanin siya haka tu kwa hannun ziyare ci Imam Hussein ibn Kunisa na roƙon kwa hana Umar kasidu din da nake masa ni raina bai baci ba da abinda kuka yi dan Kunisa na barwa Allah ta'ala ya bi mini domin ya isa na ci Allah ya isa annabin Allah ma ya isa girman kai rawanin siya gadan kai ya waya halin kai ne ya Allah ka taimake ni na daina kai mun gafara nagode wa dusuri dan tuntube ki kawo ci gaba dan kun karan illimi wata kilku ba san ranku ba Allah ni miskini ban isa komai gunka ba dillai fin da nayi maka na tuba ina yin fargaba kashi da ba zan tuba gun wani ba ba zan maka shirka ba girman kai rawanin siya girman kai rawanin siya gadon kai wai halin kai ya ba halin ka ba amma wasu ko halin su ne sharri ba cinikin ka ba amma
ba wasu ku cinikin su ne kariya ba haifin ka ba amma wasu ku kudirin su ne domin ba ma asumi ai dan kowa me aibu ne girman kai rawanin sula ya Allah ka tsare ni in sallama maki in sunkuya da masa haushi na a kullum idan ya ganni ya shawiya mutum baiwa wannan arziki sannan kuma baya yin siya nagode Allah ta'ala koda bani da dukiya ya hore man arzikin ya ban manzo da na ausiya girman kai rawanin sula kai mun gafara sanda duk na aikata kuskure wanda yaji yayi afuwa idan na bata masare dan waka tamkar amai ce baita sowa a makure tilas ne sai ya fita sannan a jima sanyi a rai girman kai rawanin siya meri ne ya kuskure girman kai rawanin siya girman kai rawanin siya alfahari tushen ya sun fi kusanci ga dukiya tarko ne su mai wuya bare in ga san zuciya da baibaye mai kullun siya suna harde mai dukiya agoshi su sashi ya tunkuya girman kai rawanin siya ku bar shafawa ga dankaya girman kai rawanin siya ga dankaya wai halin kai ne ya Allah ka taimake ni na daina kai mun gafara kai rawanin siya da dan kai wai halin ka ne ya Allah ka taimake ni na daina kai mun gafara girman kai rawanin siya da dan kai wai halin ka ne ya Allah ka taimake ni na daina kai mun gafara